Jarkaniya, baba kana ina? Kanan kana can gidan su kule ya tsallaka wajen kwartanci an bubbuge shi. Wata kutuma bura uba ta kake gama haka? Mu tai asibitin in gani. Aniya, ko da yake wannan ba aikinka bane, ka tsaya ni na zan ji. Kai yaro, wani ɗan shege ana ya so kashe min kai, ni na kai. Wallahi baba yarinyar nan ta ci min kuɗi. Shi na ji ban iya kyale ta. Na ɗan kama karan gayan tsallaka shi na an ka ganni. Ka ji abin da ya faru. Jabura ba wallahi yaro ban kyalewa tunda har ta ci ma kuɗi ai karuwata. Na gode babban yaya, ai na san kana iya ɗaukar mun mataki shi yasa na aikata.